ko ba a sara ba wai ba shagara da hawa na ji kira na ansa na sake jin kira na ansa wai shin maza kake kira ko mata Allah kan mata kake kira sai da kuɗi ka dan kuma maza kake kira sai da bushi Allah ka san bana gudu in bar abu tsari wadda haka ne yanzu na ga ka zo ka wuce kuma ni na je ni gidanku an ce baka nan muna so ne a kawo mana fatar damusa ai na ga ma yanzu kai sanya aikin gara ka san daga ina nake ai sai ka wala wadda a tafiyan nan tawa na kashe zaki bude lissafi ba na daki kura na daki fatar kura a hanya mun yi arabtaka da damusa dan kuma durin wa na ga ma Allah to Allah na ga ma dai ba ne yanzu dai ya zai a kawo mana fatar damusan nan muke bukata ga ma dan gudan launa kar ga damu Allah ne sai kaya ne dan kawo ma kai Allah na ga ma a jejin nan kura wannan kama kura da ka fasa Allah ne ya ba Allah ne kama zaki Zari kai kama da Allah bari wala kai wallahi ji nake aljani ne yanzu dan dara ya bi na ga ma